toma su kallon mu dan bane gashi ya hadu da bahagon mai tafiya da kuma wato masu kallon mu wani bako ne wanda yazo yau ba mu san sunan shi ba masu kallon mu ayya ya masu kallon mu wallahi wannan dai ba arewa ce ya tafi lahira ba shiri ba su kallon mu wallahi gashi nan dai ana ta kokarin lelamar lalumo rayuwar shi ga sunu su dan auta nan ya taho yana kokarin ya ga ya dawo masu kallon mu ai yanzu dai yana lahira bai dawo ba wallahi ya tafi lahira ya gano ana dan wake masu to masu kallon mu alhamdulillahi da dukkan alamu dai ya dawo masu kallon mu masu kallon mu gashi nan dai da dukkan alamu masu kallon mu ga dai shi nan dai ana ta lalumar rayuwar shi har yanzu dai bai dawo ba masu kallon mu to alhamdulillah ya dawo masu kallon mu alhamdulillah dawo ba mu sake zabe na jumin dare hoto na gode hoto haji sani dawo dallami dawo ba mu sake zabe na tumun dare hoto aci sani dawo dallami dawo ba mu sake zabe na tumun dare hoto nace haji sani dawo dallami dawo ba mu sake zabe na tumun dare hoto aci sani dawo dallami dawo ba mu sake zabe na tumun dare da sunan azar jalal sarki mai tarsai dawo kalikin da shi yayi tanta sai dawo da sanya bishiyoyi sirrin sai dawo zurjalalu mai sama sa'adi kawo aci sani dawo dallami dawo ba mu sake zabe na tumun dare hoto tsira isa ga dahar su dai wannan wasa ne da dai kamar ba za a buga ba ayya ya masu kallon mu wallahi dan goshen dai ya kashe wato shagon garkuwan bahagon Musa Kano batun shago ba da adu mai hagun mai da mai hagun takkiya ka koma adama yamma da ku jikidin ku tutunu na bakura duna mahabu katina yamma gari ni rigima ala du mai dai mai koyo ma mutuwa ina ruwan ki da to kai tula tula gidan dan gangi sanu da fama bale da sanu da fama da abdu sanu da fama badala da kai da bayi na kan da dan namijin do ni gaban ka da kalbi goje mai ka sha maulo in tamji ila hakin da kalamu no lafira akai maki gawa yaro ga fara kaga sababi nan kada arabu ta fara malam baka san alika ne an ajali ba san dadi ba shi da mutuwa ke da kina kai da da to masu kallon mu ga wasa nan kuma yanzu ya hadu tsakanin wato na kacalla shagon na kusalla shagon habu shagon kwastan da kuma wato ka gina
شابون جابس يا ما تكلم والله بحقون جابس تن يا كشي نكتل شابون أبو shagon custom masu kallo in ka ji anya ba maulo hala ma ba bido goye ba in ka ji anya ba dan da mutu anai mai kuri ba tuno ba tun shago ba da adu mai hagun mai da mai hagun takkiya ka koma da ma yamma da ku jikidin gututuru na bakura duna ma hawo kati na yamma gari ni rigima ala du mai dime ko ilo ma mutuwa ina ruwan ki da tso ka tula tula gidan dan gangi sanu da fama bale da sanu da fama masu kallon mu ashiru horo kenan gashi nan annabawa masu kallon mu sarkin dambe ashiru horo kenan ga Abdullahi Ashafa kallon ashiru horon kenan gaci na a tsakiye fili ya daga hannunsa to masu kallon mu ashiru horon da kenan a gaban kuma a shafa mai waƙar dambe masu kallon mu kallon mu sarkin dambe ashiru hore kenan Abdullahi Ashafa ya dauko wakarsa to masu kallon mu tun dai shagon inda kenan ya tsafka da gudu wallahi billahi lazi shagon ayya ya masu kallon mu wallahi shagon to duk din bai jura ba ya dafa kasa gashi nan za a zagaya da tundun shagon gawa yalo gafa da kaga asabadi nan kada arabu ta fara ma lan baka san alikani an ajali ba sanu dadi ba shi da mutuwa ke da kina kai da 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 da
ya koma haudi da bama ya koma alewa ya ajakaya kuma ya koma gabal da ba wani sarki tare da ku kuma kida ne na dan ana ta ba wani sarki gabal da yamma da madama hauni kudu da arewa kwata ci zaciya su kallon mu ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin garkuwan bahagon Musan Kaduna da kuma wato gane gani garkuwan bahagon Shagon Alabo mai farar hular shine garkuwan bahagon Shagon Alaban daga bangaren wato kudu shi kuma mara kudu to ga dai wannan wasa nan masu kallon mu ina kana yi san dai sai ka bakan kai wallahi garkuwan bagon Shagon Alaban ya kai wani farmaki amma dai bai samu ba to masu kallon mu ga dai wannan wasa nan an ce me kake gawa ai garbe Shagon garkuwa wallahi Shagon garkuwa Musa Kaduna da ni o ya na kenan kamar nasha ana ta kai hari kwarauba bana to ga dai wannan wasa nan an ci gaba kowa yana cikin hadari garkon bagon Shagon Alaban shi yake neman fansarsa wanda garkon bagon Musan Kaduna Alaban shi yake neman fansarsa wanda garkon bagon Musan Kaduna ya kashe shi a wannan waje to ga dai wasa ya kara haduwa gashi nan ana fafatawa to masu kallon wallahi garkon bagon Shagon Alaban kamar rashi yake kai hari amma shi ma garkon bagon Musan Kaduna gashi nan ya fara kai hari masu kallon mu Innana lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai mohin ba shi kamar na yi tunyaro. To ga dai wannan wasa nan an dawo turmi na biyu tsakanin dai ganin da kuma garkuwan bagon Shagon Alaban masu kallon. To masu kallon mu ga dai wannan wasa. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan an kara dai dawowa an ci gaba da fafatawa tsakanin dai garkuwan bahagon Musan Kaduna da kuma garkuwan bahagon Shagon Alaban to ga dai wannan wasa nan masu kallon mu ga dai wannan wasa nan ana ta caccakutawa gashi nan ana ta bayya ya masu kallon mu wallahi garkuwan bahagon Musan Kaduna ya kara hallaka wallahi garkuwan bahagon Shagon Alaban masu kallon mu ama kuma ya koma haudi da bama ya koma alewa ya ajakaya kuma ya koma gabal da ba wani sarki tare da ku kuma kida ne na dan ana ta ba wani sarki gabal da yamma da madama hauni kudu da arewa kwata ci zaciya hakin dambe ce Shagon bakure Shagon mafala kai jama'a duwan da bai ga damben Shago bada da sauran kallo mutun dai yana da aiki baya ya dai zaka duniya kamar bai zo ba kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura baya la la ga da golo na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula mu yi gaba ba wani sarki wanda da dumin inda kasa ba mu kai wato sunusi dan auta shine dogon wato sunan shi dogon sunusi dan auta masu kallon mu Thank you.
dai wannan wasa nan masu kallon mu dan ba fa yayi zafi dan ba kudere masu kallon mu har yanzu fa bai fadi ba a birnin Katsina to masu kallon mu wannan dan ba sai to masu kallon mu wallahi dogon sunu su dan autan ya kashe wato dan bakudan masu kallon mu to dai dan bakude wallahi rana ta baci ai ba naka ya nada hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura amma ya daka dambe ya ce da kashi ka dambe ba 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 ne kabore ya ma da zai kabore ya ma da zai ku mun to ka dina duku ni da bawan sarki mai rike jannatuli ya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suli kun kuwa muka mai sai kuma mu dafe kun kuwa mu sama ta gero a sha maka din maje ba kai manwa ba da ba da maje kula wai ko ta mai kare ga kula bale tanu ma ka kaulan namoda la aje kaya nan gambun galadiya kirke mu yace tuna iya fama da duna dan sabadi.